Barka da safiya malam. Yauwa Ibrahim, ya kake? Ina lafiya kalau. Ina da tambaya ne malam. Ina jin ka Ibrahim, me tambayan taka? Wace addu'a ya kamata mai azumi ya yi lokacin da zai yi buɗe baki? Tabbas Ibrahim, manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk yayin da ya kai azumi kafin ya sha ruwa yana yin wata addu'a wanda yake cewa zahabar zam'u wa butallatul uru'u wa sabatal ajru insha Allah. Ana so mutum ya karanta wannan addu'a bayan ya yi bismillah kafin ya sanya abin buɗe baki a cikin bakinsa. Na gode malam, kuma insha Allah zan kasance mai karantawa a duk yayin da zan yi buɗe bakina. Mun gode da kasancewa da mu. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu Al'ummar Hausa TV, sannan za ku iya bibiyan mu ta shafinmu a www.al'ummarhausa.com.ng. Mun gode.